Muhammad Kabiru na majalisar ɗan Ibrahim ɗan majalisar wakil da kuma Allah ya saka da alheri an faɗi sadaki ba wani wani gwaro ko bambana ne wani mutane wasu bari rani ba amin amin kada ba wani janabi amin da sunna da da wani yayi da sadaki to sadaki naira 50,000 to wane ne biya wace ce da Abubakar to ya samu ya biya na kada to sadakin wa Allah ga Allah sunna ga manzon Allah sallallahu alaihi da wasallam cewa da shayawa to da kowa bada ya suna da amana sarwa da dosi to sadakin kwana Abubakar ya biya sadakin ina ga annabi naira ina dubu ga hamsin Abubakar ya biya na kanan ba a dana jama'a mutum haida Allah sai ta da ya ji hato da mai hannu a ce da mami sai daga safa da dawa da Abubakar amin da Abubakar da kabiru amin ba Allah ya